kai sata ka ashe kai ba karamin barawo bane za mu je gurin mai gari za ka yi bayani har gurin mai gari za mu je a rabi za ka yi bayani ina da sata ne za ka yi bayani bari mu je mu gurin Allah ya ƙara ma lafiya mai gari wannan barawo ne kama shi ne ya shiga gidan malam shehu ya sata barawo a daka shi mugun duka ra masa mai gari barawo yawa Allah ya ƙara ma lafiya Allah ya ƙara ma lafiya wannan ba karamin barawo bane kana gani masu mana ya sha yin sata ana rasa kaji duka su yake sacewa ai gwara ka yi kyakkyawan ai ba muna lura da su ai muna da ma tun daga nan gaba in ya rika sai iso bella turji wannan da kake gari in ya rika ne gari ya ka banu kai yanzu je ka akwai wasu gobe abin je ka na sallame je ka kai kan wannan magana ta fara ce za a fara ina da wannan ne kai yanzu je ka je ka malam ba a haka ka dinga dauke a gari ka sana'o'i nan burjik sai ka daya kana daukan kayan mutane gano ma nan ga leburanci nan ga aiki nan burjik a gari kana dauke kayan mutane kafin ya je ɗebo jama'a wannan ka samu je ka yawa madadin kai satar a ce ka gudu ko ka ce da kayan da ka gudu kai satar a kawo kayan fari a baka so kake a baka kallaci hukuma kan ka bar da kamanya kai inda na bari suka zo wallahi jina ba su ma yawwa kar ka ga ka kawo fada kuma saura a tafiye ka ce ka a bada kai shiru da bakin ka yawwa kai bum ka jayi ko baka da mun da ba